Your talent musical record. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ce. Aisha mai ragewa, Aisha kin yi daban da mata, Aisha mai babban suna indokin zarcewa tsara. Mai lakabi Abshat Humaira, Aisha banga kamar yake ba. Kina ina dolan baitoci gunki yar baiwa ke ce zinariya kallon ki yasa kika zama san kowa kin zam tauraruwa hasken ki yana da haskake kowa kin san na hankali ta kana san ba ki komai ba sai na gaishe da diyar gidan girma mai kyau na hali da tsafta mai kyawu na ado na alfarma zuciyar ta fara take yau ta ci gari don ba ta yin gulma tauraruwa in gaki ba za da yaba wa kowa ba Abshat ta zarce kushen mai kushe makiyanta sai gwalo mai kyawun fasali Abshat ba za a yi mata kushe ba ni na san tafice ba dai magana in za a yi ba mai tarin ilimin boko arabi ba barta baya ne kusani ba zai iya furta ƙarya ba kai alinta ne ku biyo ni muje ban furta komai ba kyakkyawa ta gaban kwatance harshe ba zai musallata ba mai kyawu na kala ta fata kuma ba a ce da ke fara ba sharci gaji doguwa ce ba a sa ta sahun gajeru ba umar ramadan siya matake ta zanta ba za a kamo ba a bagen iya nuna soyayya Aisha mai da ta yi shura sannan rike alkawar shi ma wannan a cikinsa ta yi zarra ba ta yin tsangwama na san takwai da bunkara kyawun lafazi a cikin natsuwa ba nuna tsawa ba nake mai waka ne muku bai cikin girma Abdullar Aisha karge ta mana furta yau kyarma tsantsar kauna da soyayya ka gwada mata kar da shafa ma Aisha rike amanar Abdullahi ba zai yi